MTG Productions Jos presents Arzikin sani ke ce a duniya, sanda nake maka ba zai boye ba. Abokina, gaskiya wani murin alhaji na gaskiya kafi wani ɗan kirki marigayen nan. Ka bari kawai. Kana da kirki wallahi. Ka san me? Ni zan baka labarin wannan hajjan. Wannan hajjan ta fi wancan so miliyan ba ma so dubu ba. Sosai ma. Saboda ni akwai abubuwan da wancan hajjan take nuna ba na jin daɗi. Amma ka ga yanzu wannan. Yanzu gidan noma. Alhaji fa ya ce in je a ɗauko wata mota ne a siya mata wata ash color mota. Haba shi ne abokina baka bar labari ba. Bari kawai za mu je za ka ga mota ai. Motar na nan a cikin gida ai. A ga motar can. Da ke alhaji Tana da kirki ne ai. Ka san an ce wani hannun ga Allah. bai bane. Wannan haka yake. Allah ya samu dace. Ya kamata mu karisa ciki. Ya kamata mu sani shi gaskiya. Ko da yake ai gashi nan ma tahowa ma. Ji sama Allah ya tsare ka daga shirin magiya mahasada. Ka san rayuwar nan dole sai da addu'a da sauransu, ko ba haka ba? Kuma ka san yanayin rayuwar namu a dai ringa taimaka mu talaka, duk da na san kai mai kokari ne da sauransu da ya dora akan da gida. To gashi dai ka manta da jazban ka ya musu yi manzan Allah. Sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah. Ai gwada ki nayi. A gani in ce wannan shine zuciyar na an ga zaki tuna min ko kuma ya ne? Ba dole in tuna maka ba mai gida, in ban tuna maka ba ta yaya, tunda da shi muke neman rahama. To karke na kamar wata gimbiya, amoyi na Ya gida. Ya Amarya. bace ne. Ai lamarin Allah ke da. Musu yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Musu yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hafu kenan. Shi kenan an dace. To amarya, akwai wani abu bihir da zan yi miki. Dama na gwada ki mataki kin tsallake. Akwai hakuri. Haka ake. Allah ki kara kin ji ko? insha Allah alhaji. Akwai wani abu bishir nura. Ya mota da aka kawo jiya. Ga tana. Muna mutum Wow. Ai, na gode. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai, na gode. To, ina miki murna. Na gode sosai. Amarya, Allah ya tsari. Allah ya kare ki daga sharrin makiya. Allah sanya ne. A mota ta yi alhaji. Kai, wannan mota haka. Kai, na gode. Mota ta yi. Karke na kamar wata gimbiya, amoyi na kawo. Ya ki zo gare ni ki tallafa, ke kadai ce a gona, kar ki bar ni taho, mu'ujiza a bayyana na gani. Ga shi ne wannan dama mun dade muna neman amin alaji kawai alaji yanzu kawai alaji muna neman dan kai ma ka gane yawwa kai ka san harkan gayuwa alaji Yanzu abin da zan yi guda ɗaya da Allah. Ina son ku roƙi Allah. Wanda suke sa ku irin waɗannan. Suna son su wulaƙanta. Su suna
bacci cikin iyalinsu su dauki yanzu akwai ɗansa a ciki da turo babu amma kuwa turo yi kisan kai kuma Allah ubangiji tambaye ba lahira ku kiyaye to ya mun gode ku zama mutanen kirki mun gode Allah bar mana kai Allah bar mana kai alaji mun gode alaji da akwai dan wani canji a jikina dai Allah bar mana kai alaji ba yawa Allah bar mana kai alaji mun gode haji Allah ya haji Allah ya kare sai ma zo mu je gayu Allah wallahi alhaji wuka suka cire mu kuma haka ne gaskiya ne Allah ni ma alhaji al'amarin ka ya fara ban tsoro to ba komai ka rike addu'a Allah ya kare tsare mu ka ci ko kuma ba komai dai bari in shiga ciki zan yi magana to a huta gajiya amarya na gaya miki mun yi zirga-zirga sosai wallahi kin ga mun da wuri ko wallahi alhaji na ga kun dawo da wuri ne kin san sha'anin tafiya kuma yanayin rayuwa mun tafi ziyarce kin ga mun je makaranta mun je gidan marayu kuma mun je makarantar allo kawo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai haka ya ake so wannan haka yake ana da taimaka ma miskini da talakawa da gidan marayu da kuma a kiyayi boka ba shi kyauta Allah ya sanya alkhairi amin da rasulullahi na gode ina jin daɗin zamantakewa da ke saboda amma dai ba abin da ce karki san sake fasa miki kai abin da kake yi gaskiya ka dora a kai ya fi ma na da ko ba haka to ba Allah ya miki albarka to amin amma motar ta yi ko insha Allah ai Allah sai alkhairi da ina son ka da ni ƙara maka godiya ƙara maka godiya Allah ya ƙara darajar dukiya na ga kana murmushi ne Mustapha ko da kin nuna masa mota na ga sai farin ciki kake ko al Mustapha na ko to ba kuma Allah maka albarka in yayi Allah yake da dawa masu tsawalawa talakawa Allah bai zai ragawa rayuwarsu cikin na da kana san a tunan naka ai gashi na ko ne shin muna tare in ka bar mu a cikin gidan nan babu ruwan shi to ya magana karatun nasu kike wallahi nuna in ya ma dawo ai ina dan ƙara mai sauran da su da su da ma malam ya ce an juma yana nan zuwa da to ba komai to alhamdulillah Allah ya miki albarka Allah ya miki albarka ka kula da karatu da sai wanda Allah sallallahu alaihi wasallam kaji ko mu'jiza ashi mai samu ne na tabbata sai dan baiwa mu'jiza mu'jiza abin al'ajin to ka san nan gaba goma zan so mata ba ta kuma zirga to ni zan ci to yanzu ya zai to yanzu dai ga kayan wannan da ka san na kwashe shafin adabi a kiyaye boka ba shi kyautar jalabi mai nema da ai Allah sa alhaji da abin da kan bayar da Allah ya mai da albarka ga dalilin taka doka naji in an karoke kashin kai wa za ka roka ya isa ma haka ya mai yawa ma haka ce wanda shi ne mun karoka Allah yana tsaka mai neman ka da shari na tabbata shi za ta riska mai kyauta ya gane in yayi Allah yake da dawa to zo ma masu tsawalawa talakawa Allah bai zai ragawa Mustapha kenan to ya kake rayuwarsu cikin tsada ba mai talauci daga Allah ne arziki mana mutanen anguwa da samu da rashi kowa shi da baban kai akan abubuwan da yake da taimaka ma marayu talakawa miskinai makarantu da sauransu dai amma kaga dai halin da yi da baban kai ke ciki don girma Allah ka ringa ka dau halin shi da sauransu duk abin da kaga baban kai yake ya kamata ka dau halin shi tunda kaga baka da wani sai baban ka sai kuma ni antinka ko baka amma Mustapha ka ya haƙuri fa na dau kayan ka fa na ba mu almajirai kaji insha Allah kai shara duk kamar wallahi to ka dago wa Mustapha na ko baka saka ga antin naka ne to shi kenan yau za mu fita shopping za ka je ka canza kaya za mu fita kuje shi maka wani ko ba haka ba to shi
MTG Productions Jos present